wallahi duk musibar da kake cikin kana wannan sai Allah ya yi maka. Wannan ba wani in dai mutum yayi wannan, saboda wannan tauraruwan su ne cikin taurarin da uban arifai shugibri mai faɗa. Yawwa wannan tauraruwan ta in an sallama sallan juma'a, an sallama sallan asuba na ranar juma'a ba sa hubudi, kowane lokaci a su'udi suke, ko a safar kai, ko a rabiul kai, ko a rabiul awwal kai, ko a rajab, ko a ko ina su wannan Allah ya sa su taurari ne wanda in sun miƙe ba sa dawa ƙasa, sai dai abu bayan su. Wannan babban sirri ne, in mutum ya dage da wannan insha Allah duk damuwar da mutum yake ciki yana yi, in kai ran juma'an to asabar sai ka dora, sai ka ci gaba da yi lahadi litinin, amma dai juma'an ake so a yi wannan da ka sallama sallah asuba kana kallon alƙibla, insha Allah Allah zai kawo mutum yayi wanda damuwa da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Mala yake cewa nabi